Tarihi ya nuna cewa Hausawa ne farkon mutanen da turawan mulkin mallaka suka shigar da su aikin soja a Najeriya shekaru 158 da suka gabata, inda a wancan lokaci suka ɗebi Hausawan daga wani yanki da a yanzu aka fi sani da garin Agege da kewayensa a jihar Legas, ƙarƙashin jagorancin Laftanar John Holly Glover, wanda ya yi wa sojojin lakabi da Hausa Constabulary. Turawan mulkin mallaka suka zo wannan waje namu suka ɗebi jama'ar mu suka musu horon soja, wanda wa'annan mutane da aka horon soja su ne asalin aba'isin abin da ya zama Nigerian Army yau. Binciken da na gudanar ya nuna cewa waɗannan Hausawa da suka fito daga arewacin Najeriya bayi ne da aka 'yantar da su, yayin da Laftanar Glover mai kula da shiyar Legas a wancan lokaci ya ƙaunace su tare da horas da su aikin soja domin taimakawa Turawa wajen cimma manufofinsu bayan sun fuskanci turjiya daga ainihin ƙabilun Yarbawa waɗanda suka bijirewa umarnin Turawan kamar ƙin biyan haraji. Wannan turjiya da suke samu yana ba su matsaloli, shine suka ainihin yanke shawarar kawo ainihin sojojinsu daga wani bangare ana cewa wajen West Indies, da sai suka duba zaka cewa a kafin wa'annan sojojin su karaso nan za a ɗauki lokaci, saboda a lokacin babu jirgi ana tafiya da ta jirgin ruwa. To kafin su kawo wa'annan sojojin nasu wanda suke kira ainihin daga West Indies zuwa nan bangaren zai ɗauki lokaci. To wannan dalilin da sa suka yanke shawara kenan su nemi wasu wanda za su horar da su ainihin a aikin soja domin su dinga ba su ainihin kariya ta yadda za su ci gaba da yada manufarsu da dalilin zuwansu. Ko da yake daga bisani an shigar da Yarbawa cikin wannan rundunar Hausawan, amma fa bayan sun yi ƙarfi kwarai kenan da kuma kafuwa sosai, inda adadin su ma ya kai 600, sannan aka sauya musu suna zuwa Lagos Constabulary. Daga cikin littattafan da na nazarta da suka kawo waɗannan bayanai har da Nigeria Under British Rule na Sir William M.M. Gerry da kuma Slavery and the Birth of an African City na Christian Mann, sai kuma shafin intanet na Nigeria Army da shi ma ya ɓantalo wani ɓangare na wannan tarihin. Sannan wani tsohon babban kwamandan sojojin Najeriya ya tabbatar mun da haka a wata hira da na yi da shi ta wayar tarho. To bari mu ji ƙarin bayani daga bakin mai martaba sarkin Hausawan Agege Alhaji Musa Muhammad Dogon Kaɗai game da yadda Hausawan suka fara kafa sansaninsu a Legas tun can tale-tale. Akwai inda ake kira Magama, wadda aka mutu fili a kira ta Zango. To nan Agege ta zama Zango da kowane irin mutumin arewa in ya fito daga arewa. To a nan ake haɗuwa, in an haɗu an yada Zango, yawanci a lokacin ba a san komai ba sai fatauci. To ainihin wannan abu ginshiƙin shi dai na haɗu a nan fatake ne. Yawwa, 'yan kasuwa. Kuma 'yan kasuwan masu shiga can su faɗa can su fito daga can ne bayan sun baro gida. Masu safara ɗauka su kai su ɗauko su maido. Kuma su kuma irin wannan 'yan kasuwan ba irin abubuwan da ba sa gani na daga dabba da mutum da aljan da shauransu. Ana maganar lokacin ba hanyar mota. Ai babu hanyar mota, sai hanyar kafa, sai kuma doki, sai jaki. A lokacin ma wa'annan lokutan masu doki da jaki ma sai wane da wane, wanda dai ke tabbatar da cewa halaliya ake nema. Kenan kuma masu tafiya da kafan ma kuma sai namijin maza a lokacin. Wannan shine ainihin abin da ya kawo gamayya ko kuma haɗuwar mutanenmu na arewa iri-iri a nan daga arewa. To a shirinmu na gaba za ku ji yadda aka sanya wa wannan yanki suna Agege da kuma yadda iyaye da kakanni na wancan lokaci suka fara naɗa sarkin farko a Agegen.